Hello, wallahi dan Juma ba na mutunci da dan sanda. Dan sanda ai ba mutanen yadda bane. Ah? Aba ni ba na mutunci da dan sanda. Yawa. Yawa, wani ya ce mun sun je jakin sun saci 500. Eh. Yawa, uwar garken Alhaji dan Juma ma an yi kudi da ida. Ni ba na mutunci da dan sanda. Ah? Dan sanda kuma ba na mutunci. Aba, ɗan sanda ai mutanen arziki ne. Yin kwanik ainihin duk wanda baya san dan sanda ba na mutunci shi. Allah ya taimaki ranka ya daɗe. Na ce duk wanda baya mutunci da ku, to ni kaina ba na mutunci da shi. Ba canja maganan nan ba. Ku mutanen amana ne. Malam ka faɗi gaskiya. Wallahi ku mutanen amana ne. Don ubanka ka je.